to lallai 'yan kasuwa su ma ya kamata su yi koyi da irin waɗannan abu da wanda 'yan uwa wato Kiristoci suke yi, su ma su sa ainihin wato discount musamman a ce Ramadan discount. Maimakon a ce abinci ya hauhawa ya yi tsada sai a ce okay this is just a special made for Ramadan, at least in fact za ma su ƙara samun ciniki. Wannan wata na Ramadan wata ne na tausayi, wata ne na wato ciyarwa, kai ko ba ka da ikon ciyarwa ka ba da ainihin wato dama ya zamanto kana da ma bonanza wanda kake yi musamman a wannan wata. Misali kamar dankalin Turawa ana tunanin da shi ne za a yi iftar a ɗan yi waye da sauransu, sai ka ji abin ya ɗan ƙaru. Ba shakka ni kaina ganau ne ba jiyau ba, domin a cikin 'yan kwanakin nan za ka ga abin da kake saya da ɗan kuɗi kaɗan sai ka ga sabida demands ɗin shi sai ka ga ya ɗaga. Misali kamar dankalin Turawa ana tunanin da shi ne za a yi iftar a ɗan yi waye da sauransu, sai ka ji abin ya ɗan ƙaru. To babu shakka jan hankalin da za mu yi shi ne wannan wata na Ramadan wata ne na tausayi, wata ne na wato ciyarwa, kai ko ba ka da ikon ciyarwa ka ba da ainihin wato dama ya zamanto kana da ma bonanza wanda kake yi musamman a wannan wata. Misali kamar yanzu kowa ya sani idan aka ce yau wato watan 12 ya kama muna da fara ainihin wato Christmas misali, za ka ga an samu wani irin wato bonanza, an ɗan rage wato abubuwa, an samu wato discount misali ka ji ana end of the year discount ko Christmas discount waye da sauransu haka. To lallai 'yan kasuwa su ma ya kamata su yi koyi da irin waɗannan abu da wanda 'yan uwa wato Kiristoci suke yi, su ma su sa ainihin wato discount musamman a ce Ramadan discount. Maimakon a ce abinci ya hauhawa ya yi tsada sai a ce okay this is just a special made for Ramadan, at least in fact za ma su ƙara samun ciniki. Mutane masu hannu da shuni za su siya domin su raba wa bayan Allah. Ga halin da ake ciki yanzu wanda ya zamanto na babu da kuma ainihin tsanani, idan misali sun ƙara to sun fi ƙuntata wa waɗanda za su yi azumin ne fa. To kuma irin wannan lokaci wanda mutum ke neman rahama, mu sani fa farkon ainihin wato goman farkon Ramadan wato goman farko ne na rahama, sa'annan kuma na tsakiya na tausayi, na ƙarshe kuma shi ne gafara. To amma kai tun farkon ka zo ka ɗauke rahaman, babu tausayin, ina gafaran zai sami gare ka? So babu shakka ya zama wajibi mu yi haƙuri kuma mu maida wato tunaninmu ya dawo ta ya za a yi mutane su sami sauƙi a irin wannan lokaci, a irin wannan kwanaki masu tsada waɗanda ɗaiɗaiku suke zuwa mana a shekara, so ɗaya ne kawai a shekara. Bayan wannan misali kuma yanzu shikenan sahabbai idan aka ce yau an kammala Ramadana sai sun yi wata 6 suna jimamin tafiyan Ramadana, sai su yi wata 6 kuma suna ainihin marhaban sabon wata. Amma kai yanzu ka yi wata 6 kana ainihin jimamin cewa babu kasuwa, sa'annan kuma yanzu ga wata 6 yanzu ya zo Ramadan ɗin ya zo kana ganin ka baje kolin ka domin ka sami abubuwan da kake nema. To lallai babu shakka 'yan kasuwanmu su sanya tausayi kuma su ji tsoron Allah, in ba za su fitar ma su bayar ba fi sabilillah, su yi ƙoƙari su yi maintaining price ɗinsu ko kuma su ba da ainihin special discount. Da fatan Allah ya ma kasuwancinsu albarka kuma Allah ya musu albarka. Lallai wannan kira ne na musamman ga 'yan kasuwa, wa'inda kuma Allah ya ba su dama wannan lokaci ne na ciyarwa. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. lallai babu shakka akwai sakayya mai girma musamman a irin wannan lokaci na Ramadana idan mutum ya ciyar. Allah ya bamu iko da mu yi azumin Ramadana cikin walwala, kuma Allah ya bada iko ga waɗanda za su ciyar da kuma Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Kuma babu shakka gwamnatin Malam Uba Sani musamman ta riga ta ɗauko tsari wanda ya zamanto za ta yi domin a kawo wa mutane sauƙi kan abin da ya shafi maganan wato abinci cikin azumi da sauransu. Ana ta tsare-tsare kuma insha Allahu da yawa za su yi amanna da kuma maraba da kuma murna ainihin wannan tsari wanda gwamnati za ta yi insha Allah.